Hey yo, ladies and gentlemen, as already know, I go by the name of Big Name Rahims, and I'm here hanging out with DJ OK, you know what I'm saying? Ka sani na sani sun sani kowa ya sani inda wurin kwararo sauti ne. He's the best, babu kamar shi iri He's the shop plug of good sound daga Niger State a karamar hukumar Magama local government. Sautin kawai muke saurare na DJ OK. DJ OK, ba mu kiɗa. Kada ka sha waka kuka kunna idan ka san speaker ka bai da lafiya. DJ OK, run it out. Ga dodon sauti mai tada hankalin spiku da waƙoƙi. Gangaren kenan kafi gwani na gwanayi. Ka iya ka huta, a daɗe ana yi sai gaskiya. Kayi jiya kayi yau, kayi naka kayi na rabu, kayi na yaro kayi na babba. A gaida DJ OK. Yan mata wai ya fi ka gani ne, ɗan saurayi. Na ci ado saboda da ni na san na jara hali. So ni kawai yare da zama na mutunci zanu. Mene za ya bani da ke, alaraba mu da tsautsayi. Sa'a ce samun kamar ni, a duniyar so ba kamar ni. Amma ta inda kin tashi aure, to amma kina je kin tashi aure, to amma yarinya ki daɗin ki, na zamto naki, sanar musu ki faɗa musu kina ki ne in kin tashi aure. Ke na gani zan aura, na ga dangin nunani na shirya. Daga wasa sai kika ganni da gaske, zafi na ke ce hanya ne ke.
kafin na haɗu da ke mata suna ta samun lokaci. Ni za mu rayu da ke ko za ya sa na fita hayyaci. Sai gani na ganki ina ta kallon ki, ɗaukan masoyinki ki saka cikin ranki. Wa za ya ce ni da ke ba mai dace ba, ni za na karya tashi mai ji labarin ba. Ni da ke mun shaku soyayya, amma ta inda kin tashi aure to an baki. Kina je in kin tashi aure to an baki. Yariya ki ji daɗin ki, na zamto naki. Ki sanar musu, ki faɗa musu ni naki ne in kin tashi aure. Kai, ni fa sauti nake ji yana tashi kamar zai fasa min kai. Ina da ina da burina, akan ki shi ne in ganki an muhallina. Zan ji daɗina, zan ji daɗina. Wai sautin waye haka? Kai, ni ma na ji shi fa. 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 Ga kuma sautin da daɗi. Yayi. To wai sautin waye? Ya fito daga speaker DJ OK mai zafafan sauti.
DJ OK. Let's go. Gaisuwa na musamman ga masoyan DJ OK, yana ba ku dubin gaisu. Jini dai da hanta kun sani ba mai iya raba su. Kwantar da hankalinka nasara ai ta samu. Ke ce jinin nasara da ke mu zaga nahiya mu tsallaka Indiya mu biya ta kasar Saudiya. Dole da maka godiya da kai ne da tutiya na kira ka ka zo masanciya lamarin so kai fa ka iya zuciyata ta amince da kai ina kaunar ka ina ƙara son ka ina ƙara son ka ina ƙara son ka.
okay, remix ɗin kana daban. Jesus, walai. DJ okay, remix naka na taɓa ni. Ayya, mu je zuwa kawai. Assalamu alaikum, sunana DJ Hoots. Kamar yadda kuka sani, ni ne ba ku zafafan sauti. Wannan sautin ma na ku ne masoya. Ina da gaisuwa, ina kuma godiya. Allah ya ku soyayya.
sai godiya. Shi ne kawai shi ne dai duk ran da ba shi sai na damu.
soyayya wanda ka so ya so ka hakika ni na ji saukar ƙaunar ki a ruhi ta zo a wanne dare soyayya ta ki amani kamar zan zauce wanne dare dan zabar ƙaunar nan da nake maka soyayya ce rai zuciya kalbi ruhi na duka fuska sace soyayyar hanya nan naga soyayya a cikin alƙarya muka kori kiyayya dadin soyayya wanda ya so ka so shi hakika kai kure wanne dare a wanne dare shuga gasewa zai ganki ya ce bai san ki surar ki halin ki sai ya tsama ni ki zo yar kirki in lallashe ki nan ban san in hangi kishin ki dan halkinta shane na ki huta alkyabar mata ki rage zuciyata kyauta na baki kin ci bagas ko ma ya rare so zan yi zare wanne dare soyayya sane na inda ya dace soyayya daɗi ta ki ta sa waccan na amince kina kauna ta ko na huce sai kin face mai kyau ba mu ne ni ne ke ce ni da kin bani babu taro da amini mai sa'ar mai so ya ta gari soyayyar babu mamaye a wanne dare soyayya Kwararo sauti ne, he's the best. Babu kamar shi irin he's the shop plug of good sound daga Niger State a karamar hukumar Magaman local government. Sautin kawai muke saurare na DJ OK.